Alhamdulillahi ala kulli halin mai magana ni ne Malam Sanusi Muhammad magatakarda na haɗaɗɗiyar ƙungiyar farar hula M62 jamhuriyar Nijar. Bayan na saurari jawaban da shugaban ƙasar Nijar General de Brigade Abdurrahman Chani ya yi yau 25 ga watan Desamba 2024, ina so in yi tsokaci da fatan wannan audio duk wanda ya shurare shi zai yada shi cikin group. Duk inda ake amfani da harshen Hausa a tura shi, kowa ya ji, kowa ya san abin da ake ciki. Jawabina yana da nasaba ga abin da ya shahi zaman lahiya da yaƙi da ta'addanci. Duk wanda ya shurari jawabin da shugaban ƙasa General Chani ya yi yau, wanda bai gane ba ma ya kamata ya gane. Wannan magana ta ta'addanci akwai lauje cikin naɗi. Kamar yadda General Chani ya tabbata a cikin jawaban shi, ƙasar Faranshi tana da hannu dumu-dumu. Ita take renon ta'addanci, ita take ba ta'addanci makafa, ita take ba ta'addanci gudunmuwa fiye da yadda kowa yake zato domin a tada zamna tsaye a cikin wannan yankuna namu na Sahel da sauran ƙasashe da suke kewaye da mu. Kowa ya ji kamar yadda shugaban ƙasa ya bayani, sun ba 'yan Boko Haram makamai masu harbo jirgi, saboda a cikin yankin kogin Chadi sojojin Chadi suna amfani da jirage saboda su fatattaki 'yan Boko Haram. Dan 'yan Boko Haram su kare kansu sun ba su makamai masu harbo jirgi, banda irin makamai daban-daban da taimako daban-daban da suke kawo musu. Sun yi yarjejeniya da wani gungu na 'yan ta'adda wanda yake Nijeriya domin a watsa sabbin 'yan ta'adda wanda ake ce ma lakurori a cikin jihohi kamar jihar Sokoto, kamar jihar Zamfara. Kowa ya gani yau irin matsalolin da waɗannan sabbin 'yan ta'adda suke kawowa. An kawo su ne musamman domin su ma su taka rawarsu game da taɓarɓarar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan yankuna namu, musamman a arewacin Nijeriya. Su hana noma, su hana kiwo, kuma ana ba su gudunmuwa ta musamman. Su yi ɓanna a yankin arewacin Nijeriya da abin da ya shahi ƙasar Nijar. Duk labarin da ƙasar Nijar ta samu, kamar yadda General Chani ya faɗi cikin jawaban shi, a matsayin ƙasa wanda take da amana da ƙasar Nijeriya, su a matsayinsu na magabata sun ɗauki matakai na su isar da saƙo, su gaya ma wanda ya kamata, kuma sun ba da wannan labaru zuwa ga wanda suke da ruwa da tsaki cikin al'amura na tsaro, kamar su Ahmed Bubakar Rufai, kamar su Nufu Ribadu. Duk sun ba su labari, sai dai wa'innan mutane su kansu, kama a yanda jawabi ya faɗi, ba su ɗauki wasu matakai na a zo a gani ba. Kuma daga cikinsu akwai wanda suna da hannu dumu-dumu game da tada zamna tsaye, suna da halaƙa ta dindindin ta musamman da su da 'yan ta'adda, kamar a yanda bayanin shugaban ƙasa General Chani ƙarara ya hudo irin halaƙa wanda suke da su da 'yan ta'adda. Kenan wannan yaƙi da ta'addanci, kamar yadda mutane da yawa ba jiya ba yau ba suke faɗi, akwai dala ƙarƙashin ƙadago. Wanda bai gane ba ya kamata ya gane. Yaƙi ne wanda muke yi bayan ƙungiyoyi na ta'addanci wanda suke cikin ƙasarmu, muna yin shi da su da abokansu masu kama musu ƙasashe na ƙetare, kuma da wasu 'yan ƙasa namu wanda
suke cikin wannan tsari na gurɓatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, saboda suna da wata manufa ta biya ma kansa buƙata. Abu ne wanda yau kowa ya kamata ya gane shi. Muna nan muna kokowa da yaƙi da ta'addanci a matsayinmu na gungun ƙasashe wanda suke da ƙawance na IOS da ƙasar Burkina Faso da Mali da ƙasar Nijar. Ya kamata cikin wannan kokowa da muke ta yaƙi da ta'addanci cikin wannan gungu, duk hanyar da ya kamata mu bi da matakai da ya kamata mu ɗauka, magabatan su ɗauka domin ya zamanto ƙasar Chad ta shiga gadan-gadan cikin wannan yaƙi, saboda su ma abin ya shahe su. Ya kamata 'yan ƙasa na birni da na ƙauye, maza da mata, duk inda ɗan ƙasa yake wanda suke ƙetare, duk mai kishin Nijar, lokaci ne ƙwanmu da kwalkwatanmu mu tashi mu kare ƙasarmu, mu kare yankinmu. Wannan kokowa ta zalunci, ta ta'addanci wanda da ƙarfi da yaji ake nema a murƙushe mu ta hanyar ta da malamanmu da addu'a, mu tashi wannan kokowa mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya domin mu yaƙi 'yan ta'adda da duk wanda suke goya masa baya. 'Yan uwanmu wanda suke arewacin Nijeriya, malamai da dama suna faɗi dama akwai 'yan ta'adda na daji, akwai 'yan ta'adda na birni. Al'umma ta arewacin Nijeriya a tashi wannan yaƙi da ake nema da ƙarfi da yaji a murƙushe al'ummarmu, a hana mu noma, a hana mu kiwo, a hana mu kasuwanci, ana kashe mutanenmu, ana ɗaukar mutanenmu, ana garkuwa, ana amsa kuɗi. Ya zamanto cuwa-cuwa ce wanda ake haɗa kai da wasu ƙasashen ƙetare kuma a zo a raɓu da shabara a harbi barewa. Ya kamata mutane su tashi a yi duk abin da ya kamata a yi domin wannan matsala a ciwo kanta. A tashi a yi kokowa tukuru. 'Yan arewacin Nijeriya, kar ku yarda azzalumar ƙasa ta zo ta zamna a cikin yankinku ta ƙara gurɓatar da harkar tsaro, ta sa ku cikin halin ƙaƙaniki, ta sa ƙasashenmu cikin halin ƙaƙaniki. Kenan wannan kokowa yanzu ne ya kamata kowa ya kama jikin shi, kowa ya tashi tsaye tsayin daka mu yi kokowa. Malamanmu mu ci gaba da addu'a, ƙungiyoyin farar hula, al'umma mu tashi mu ci gaba da kokowa domin wannan ta'addanci mu ga bayan shi. Kuma kamar yadda shugaban ƙasa General Tani ya bayani yau, ya kamata ƙasar Nijar da sauran ƙasashe wanda abin ya shafa su ɗauki matakan abka wannan ƙasa ta Faranshi gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, su ɗauki duk hanyar da ya kamata su ɗauka na saka ta shari'a. Duk hujjojin da suka faɗi suke da su tattara su a shiga hanya ta shari'a domin duniya kowa ya sani. Su bi hanyoyi da ya kamata su bi na sadarwa domin 'yan ƙasar Faranshi su san abin da ake ciki yau. Ƙasarsu magabatanta sun ɗauki hanya na ta'addanci, kuma wannan ta'addanci bai bar ba sauran 'yan ƙasarsu, bai bar ba sauran 'yan ƙasar duniya. Kenan kowa ya gane dumu-dumu da kwai hannunsu a ciki. Muna fatan duk 'yan ƙasa za su tashi tsaye tsayin daka, ba dare ba rana, tunda mun gane wannan ta'addanci ne na ƙirƙirarwa, ta'addanci ne na durƙusar da ƙasarmu, domin hanya da muka ɗauka, hanya cin gashin kanmu, hanyar bunƙasa arzikin ƙasarmu, shine ake nema da ƙarfi da yaji a maido mu baya. Dama mun haɗi wa'innan ƙasashe ne wanda suka zo domin su tada zamna tsaye, domin su mamaye mu, su kwashe arzikin da yake cikin ƙasarmu. Duk wani ma mai shakka game da wannan abin, insha Allahu yau da gobe sai ya ga aya ƙarara, ta wannan mutane ne wanda suka zo don su zalunce mu. Muna fatan ƙasarmu za mu gama ƙarfi da ƙarfe da sauran ƙasashe mu yi wannan yaƙi da ta'addanci. Muna kira zuwa ga magabatan ƙasarmu su ƙarfafa jagoranci na fi sabilillahi, jagoranci bisa kan gaskiya, bisa kan adalci. In Allah ya yarda, in aka tsaye da adalci da gaskiya, Allah Ubangiji yana tare da mai gaskiya. Allah zai kama mana kuma za mu samu nasara insha Allah.